danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na musamman a kowane lokaci. Mun gode. Musulmi ne Allah ya marcikawa kuma an kawo shi mutuwari, ana so a yi marwanka islamikai. Me ya kamata a fara yi? Farko za a nemi ruwa tsarkararke mai tsarki. In an samu ruwa tsarkararke mai tsarki, me ya kamata a yi? Ɗahara za a yi shi. Ɗaharar nan da za a yi ba a so a dubi al'aurarsa, ba a so al'aurarsa. Kuma kusa da bayanin malamai, idan irin haka ya zo ba a sani ba ko akwai wani abu a cikinsa, za a ɗan matsa cikin da kamar sau uku haka, za a matsa da hankali ko wani abu zai fita daga duburarsa ko al'aurarsa. Kuma za a iya ɗaga shi haka kaɗan, ana ɗaga shi don ba a so a riƙe shi da ƙarfi saboda yana jin komai, kawai magana ne. So za a ɗaga shi ko maybe akwai wani abin da zai fito daga cikinsa ya tsaya bakinsa kuma kogaransa bai fito ba. So an ɗaga shi din nan maybe abin zai fito, to sai in an ga ya gama fitowa sai a sauke shi kuma ba a ɗan danna ana ce ɗan kirjin kaɗan an gama da wani an samu ruwa mai kyau mai tsarki. Ga misali za a ga ruwa ba mai zafi sosai ba kuma ba mai sanyi kalau ba. Kada a saye zafi. A likitance yana da haɗari idan ruwa ya zafi da yawa saboda yana siracewa, yayin da yake siracewa ya tiliri yana sama tare da ƙwayoyin cututtuka. Wasu za su shiga hancinka, wasu kuma su ɗamfara a cikin ginin nan ma, wanda nan da shekara ɗaya ma idan wani ya zai sheki wannan kamar cutar tuberculosis, tarin fuka, in ta tashi ta magana a jikin abin nan. A lokacin da aka gano gawawakin su Fir'auna da mutanen Misar, gawawakin da suka binne, akwai cututtukan da aka gani a jikinsu wanda har yau suna da rai tun wancan lokacin. Don wayanda duk suka yi aikin kula da wayannan mummies da discoveries nasu da studies ɗinsu, wasu daga ciki sun kamu da cututtukan da suka bari. An samu ruwa ba mai zafi ba kuma ba mai sanyi ba. Yin farko dai ya zo da wannan kafa tun daga asibiti an kaga in za ka yi matsahara wajen a matsayi dole sai ka kunci wannan saboda a samu balance na kafa. Za a cire wannan saboda yau sai a ɗan samu a buɗe shaka na an ɗebo ruwan shi wanda abin da zai zira hannu da a ruwan a kan hannun kenan jira wani kwaron to saboda ku koya ku ga me ake yi a ƙasar, kuma ba mutum bane za mu kwaye, amma mutum ba a kwaye ba. Kuna ji ko? inda wani abu ma za a ɗan ƙara matsawa, kuma kafin a zuba ruwan ma ake matsawa. Ana matsawa kafin a zuba ruwan, za a ɗan matsa cikin a hankali ko da wani abu zai fito, sannan kuma sai ka sa mana ruwa. Akwai gloves wanda ke kaiwa gwiwar hannu, yana da tsawo, ko galibi shi muke amfani da shi in za a yi irin wannan. Hannun mutum haka za ka haɗa su, in ka haɗa su haka za ka sa hannu ka wanke guda biyun a lokaci ɗaya, ba ka wanke wannan daban ba farkon alwala. Wato abin da malam yake nuna mana shine mustahabbi ne hannun ya zama haka lokacin da za mu yi alwala. Kun gani dama sama da hagu, an fahimta? Kai mai wankewa sai ka rike nan, an fahimta? Sai a dinga zuba ruwa, zuba min ruwa an gani. To kaga idan ka wanke saman nan ka dinga kula da tsakani, to sai ka sa hannunka ta ƙasa nan, sai ka ɗan raba haka, sai kai haka, sai ka wanke nan, sai kai haka, sai ka wanke nan. A dinga kula da tsakani, an fahimta? Mamacin in bai gama sandarewa ba hannunka zai iya shiga tsakani, amma in ya sandare karkace sai ka bara hannunsa saboda ba a so ya ji zafi. Likitoci sun gaya mana
hadisi ya tabbatar yana jin duk abin da ake masa. Hadisi ya ce kasru izamin mayyiti ka kasrihi hayyan, karya kashin mamaci kaman an karya shi da rai ne. An fahimta? To shi ne abin da malai yake nuna mana. To ci gaba. Mun dan yi wata mantuwa kaɗama kafin a fara wannan alwalar, sai ka duba jikin mamaci idan akwai wani abu da aka ɗaɗɗaura masa na asibiti ka ciccire su wannan kama kamar wannan shangare na ɗaure yan yanzu su bandeji su kanula su drip duk ka ciccire su bandeji, amma ba a cire wanda in aka cire shi jini zai zo kamar an yi masa ɗinki ka ce za ka warware ɗinki. Yau in akwai alama ta wani abu zai iya fitowa ta dubura, to lallai a sa famfas. Kuma a lokacin da za a sa famfas, to idan aka shimfiɗa famfas din, to akwai turaren misk na gari, to sai a barbada a wajen da abin yake mai ake kiran audigar da take kan famfas din, to a kanta sai a shimfiɗa turaren miski. Ko da wani abu ya fito mai wari, wannan miskin zai hana shi. Yawa in kuma babu, akwai abin da likita ɗazi ya faɗa, ban san shi ba ne. Plaster mai makintosh. Yawa to akwai plaster mai makintosh, sai a manne ta da shi. An gane? kuma idan aka tarar da wannan audugar da aka rufe rauni da ita musamman gyambo, wannan raunin na bayan mamaci da ya daɗe yana jinya muna kiransa gyambo na daɗewar kwanciyar dockibitus ulcer ko pressure source. Yawanci za ka tarar wani da diwa audugar ta jiƙa da diwa, su saka wannan karkuce tun da an ce kar a cire audugar ba za mu cire ba, ku cire mai diwar a sa sabuwa mai tsafta. An fahimta? Matukar audigar tana da diwa, to a cire ta a sa sabuwa da ruwan ciwo. Inda majina a matso kafin ka ci gaba, abin da yasa ba a san a zuba ruwa a bakin kamar yadda in ka zo kuskure baki za ka zuba ruwa. In ka zuba ruwa a bakin mamaci, ruwan zai iya bi ya fito saboda yadda ba shi da rai komai kamar abu ɗaya yake. Shi yasa ba za ka zuba ruwa a bakinsa ba, za ka zuba ruwa a hancinsa ba, sai dai kawai ka shafa bakinsa haka hancinsa ma. In ba ana gudun cuta ko wani abu ko bayanin likitoci ya nuna kar a sa hannu ba, an fi son a jika hannu a sa haka a ɗan goga, kuma kar a fosin bakin wai sai ya buɗu sosai. Yawa diyan da aka samu aka ɗan sa hanci ma, in aka ɗan taɓa ruwa aka ɗan taɓa shi tsakiyar hancin nan, aka ɗan taɓa shi haka, aka yi haka, aka share shi kenan. To a ci gaba. Wannan shine wanke fuska kenan. Yawwa. Ana ci cudawa ko? Jama'a kula fa, wannan cudawa tana da muhimmanci. Amma nan please ya kamata a kiyaye, kar mu ɗauki cewa mun wanke wannan daga nan zuwa nan. Yawwa haka yi ba yanzu. An fahimta, za mu ɗauka cewa ba mu wanke ba, saboda haka za mu fara daga nan. An fahimta zuwa nan, kuma a lura akwai nan gwiwa ila, ko da a alwararka ce ma a ce ma'ananta tare da gwiwar, sai an hada da gwiwar, kada a tsaya iyaran, a hada da gwiwar. An fahimta? Ci gaba.
idan kai ɗaya ka je ka dawo ka je ka kuma dawowa shi da uku na ya yi sau uku sai mai kuma shafar kai haɗa da kunne tare da kunne yawa har cikin ramin ko da bayan yawa sai mai kuma kafa sai kafar dama nan kuma ya kamata a lura da cewa wani lokaci kafa za ta fi ko'ina bukatan cuccuɗawa an fahimta saboda kasancewar maybe a kafin ya mutum ya yi tafiya da kafa ko wani abin da ya shafi wannan kafar ta zama akwai dauda wani kuma zai zama kafarsa daman kamar ma alasa an fahimta mutane ba iri ɗaya ba ne wani kuma ta bushe an gama kafar dama an zo ta hagu har da tafin kun ga da yake dirza tafin ko tafin kafar to nan ma a wajen kamar yadda muka faɗi gwiwa a can nan kuma menene idan sau to hadda shi shine kafa sai an wuce shi nan shine an gama kafa an fahimta da a fara shi da kai na ana cuccuɗa gashi ba ana so a samu mutum da sai ya dan daga kan ya yi daidai saboda ake ya ومعجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله ga limit din saman shi ne zai ba mu rabin ina ne saman mutum an fahimta za a kawo cibiya a wanke tsagin dama tukun sannan a zo tsagin hagu sannan daga cikin tsagin daman nan akwai hannu an fahimta sannan kuma akwai abin da ya kamata a kula da shi sosai shine hammata nan za a daga hannun haka saboda hannu ya shiga nan kuma kun san akwai gashi to sai a cuccuɗa nan sosai saboda hammata tana iya samar da wani gumu-gumu ko wani abu to idan aka yi wannan sai a mai da hannun kun ga yadda hannun nan yake to haka ya kamata a dinga ajiye hannun gawa ko da yaushe na wannan dama ana yi ana cuccudawa ana yi ana cuccudawa ana saboda tsofofin gashi din kuma akwai abin da zai ba mu limit din cuɗawan nan shine menene a jikin gawar yaya take wani sai da ya yi wanka ya shafa turare sannan ya kwanta ya mutu in ka zo wanke shi ba ɗaya yake da mutumin da aka yi ta turmutsutsu da shi a ƙasa kafin ya mutu ba an fahimta ko? muna da zaɓi a nan an fahimta mun wanke gaba na rabi na sama to an fi son wanke sama kafin ƙasa za a iya juya shi haka an fahimta sai a wanke tsagin dama sai ka zuba masa ruwa kar a manta da wajejen nan lungun hannu yawa to sannan idan an wanke nan kuma kar a manta da ƙeya to sannan idan an wanke nan sai a kwantar da shi sai a ɗaga nan ya yi yawa sai a ɗaga nan sai a wanke ɗagin hagu an fahimta kar a manta da wuya da kuma kwibi an gane da kyau yawa to tana iya yiwuwa akwai datti da yawa
ana iya zaunar da shi idan ta kama, in bai riga ya gama sandarewa ba. Kar in ya sandare a ce saboda a wanke shi da kyau sai an bankara shi, ba a yuzin karfi akan gawa, an fahimta? To sannan yanzu kaga saura ƙasa, to ƙasa za a maintainin wannan. Shi yasa ina ganin za mu ba wa admin, za mu ba da shawara da za a samu roba, leda, yawa, to a ɗinka kamar wannan ya fi tawul din nan, saboda ita ba za ta ɗauki ruwa ba kuma tana da kauri. So kamar yadda ɗazu aka yi, to haka za a yi yanzu. Idan yawa in mutanen da suke nan din sun kai 3, to 2 su rike nan, 1 ya rike nan, sai a dinga zuba ruwa, sai a wanke, to zuba mishi ruwa ya wanke. في وحشتي a wancan ismalan a haƙuri tun da koya muke yi kuma ba riyal mutum ba ne, a yi haƙuri mu dan cire, amma masu kallo da Allah daga waje su gane fa cewa ba fa a wanke gawa tsirara, an fahimta? Za mu cire wannan ne saboda koyo muke yi yanzu, to shi ke kuma roba ce ba mutum ba, to wanke mu gani. وملجئي في وحشتي آياته يحيا بها قلبي. A nan kun ga likitoci sun sai musa angulok ko? To bari ku ji abin da zai dada sanya musa angulok a addinance. Malamai sun ce haramun ne mubasharar hannun mai wankewa da al'aurar gawa, haramun ne. Hannunka direct ka taba al'aurarsa haramun ne, da balle kuma mace. To kun ga ashe kenan wannan envelope ya dada samun mai a shari'ance, ya dada samun karfi a shari'a, an fahimta da kyau. Inda babu glove sai a sanya leda a nan naɗe hannun sosai, inda babu leda to shine za a yi amfani da tsumma, leda ta fi tsumma, an fahimta? Na sannan kun ga da ya zo wankewa ya hada da me? Yawwa, ba za a ce da za an wanke kafa ba, wancan na alwala ne, sai dai idan da ba mu wanke kafar ba, to akwai hadisi da ya nuna in mun zo wankewa gaba ɗaya muka wanke da ita ya zama tamamul wudu'i wa tamamul ghusl, an fahimta? Kamar yadda yake a hadisin Aisha, wanda manzon Allah ya yi wanka, bai wanke, ya yi alwala bai wanke kafafuwa ba, sai da ya zo ya yi wankan gaba daya, sannan ya koma gefe ya wanke kafarsa, an fahimta da kyau? mun wanke bangaren dama, za mu dawo na hagu nan da ya wanke sama zuwa ƙasa shi. Kuma nan ba laifi a daga haka, an fahimta? Saboda a kai ƙasa, nan ɗin in ya so shi a juya shi, an fahimta? Yanzu sai mu juya, kwibin nan za mu fara juyawa, na dama, yawwa. An kiyaye limit ko ina ne limit dinmu? Cibiya, yawa har bayan ma inda ba mu wanke ba, to sai kuma mu koma wannan gefen. Akwai abun kulawa a nan tsakanin mazauni, za a sa hannu a tsakani a dinga wankewa, an fahimta? To akwai wani abu guda daya
kun san bayan alwala kafin fara wanka shine ake so a wanke daga nan shine farko sannan wanka. Ok, na ga magariya. Ya danganta ga girman jiki da kuma yaya kuka samu magariyar. Kun ganta? Babu laifi a yi haka. wata mata ta faɗo wani abu wanda yana da kyau a sake faɗanta. Ce su sun sha amfani da magariyar ba su ga tana kumfa ba. Sai yau suka ga sirrin ya ake yi a sa magariya ta yi kumfa. Kun gani? Kun ga gari ce wannan? Karka je ka tsunko ganyen magariya ɗanye. A'a, a yi kokari ya kasance akwai bushashe da kakkiya a ajiye a koda yaushe. In kai liman ne ba ku da wajen wankan gawa, to kana iya layansin da nan wajen a dinga kawo gawar kuna, ko kuma kana iya samun magariya a gidanka ka ajiye irin wannan. To idan aka zo ba laifi ba ne ka sa hannunka haka ka jiƙa ta haka sosai don ta jiku. Idan ka jika ta ka zuba a nan sai ka dinga yin haka kamar yadda mai shayi yake me yanzu kaga me yake yi, an fahimta? An gane? kun ga kumfa kamar omo to shi kenan yanzu sai na idan mutum ya sa hannu ne kada zai yi kumfa ai ya wadata kawai ya dauka dole sai ya juya shi kamar shayi din amma zai fi yin kumfa an juya shi da hannu haka ba zai yi kumfa da yawa kamar wannan ba. Kuma ma inda famfo ne in ka buɗe ruwa haka a kan shi to ya fi da kumfan. An gane? Gwargwadon dai yanda naka tunanin da irin hikimarka ta bayar. An fahimta? Yawwa. Da dai yi kumfa shine babban abu. An gane? To yanzu sai a zo a dinga zubawa a jikin shi. Mutuna kuma da dokar likitoci. An gane? Kada a zo a dinga yin haka. Ana watsa da karfi yana tasowa yana dawowa wajenka. A dinga zubawa a hankali a hankali a hankali. Daga ina za a fara? Wannan an riga an yi wanda aka ce a yi dama da kaza da kaza. Wannan kana iya farawa daga duk inda ka ga ya dace. An fahimta? Har yanzu ina da me envelope dina, har yanzu akwai ina abin nan ne apron dina, har yanzu duk kayan da nake da su ban cire ba. Kun gani ba su cire ba, kaga apron din bai cire ba har yanzu. To a ci gaba. Ba wani cuccuɗanyawa mai tsanani ba ne wannan, a zuzzuba ya shafi jikin ya faru. Menene hikimar sanya magarya? Malamai suka ce akwai abubuwa guda biyu. Ana ji? Na ɗaya, jikin mutum yana da wari nashi na kansa. Kowane mutum akwai irin warin da yake da shi. An fahimta? To wannan magarya tana rage wannan warin. Na biyu, tana hana jiki ya yi saurin lalacewa. An fahimta da kyau? Na'am. Zuba kawai zuba. Ana iya juyawa kuma a zuba. To ku rika can masu rika. Yawwa masu rikawa kullum suna rikawa, to sai ka dinga zubawa haka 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 haka. To yanzu ga kafo na kamata ga mutane su kara faɗaka cewa yanzu wanka na biyu muka ai wani biyu kenan. Yanzu kun gana uku kenan. An fahimta?
idan akwai bukatan a yi fiye da uku to kako din nan shi ya kamata ya zama na ƙarshe. An fahimta? Kaga shi ma yayi, za ka iya sa ruwa ka dalutin din shi da hannunka haka, sannan kuma a zuba shi ma ana iya yin haka. Buɗe ruwan lokacin da ruwa yake zuba kana jujjuya shi, ya isa. Za ka ji yana ƙanshi, to abin da ake so kenan. Amma za ka ga wannan bai nuku ba ne sosai, shi yasa zai ba da gudaji. Ana so ya nuku sosai, ya daku sosai, to sai a zuba a jikin. Ana kuma ƙoƙarin kawar da gudaji-gudajin magaryan nan ta hanyar wannan ɗin, don ba a so kuma a sake zuba mata ruwa bayan an yi wannan. An fahimta? Domin shi kafo ɗin, to shi kuma kamfo me ya amfani shi? Idan kuka je kuka sa shi a cikin likafani, kuka sa shi a gidan shi, to bayi da hannun da zai kaɗe kuda ko ya kore kiyashi, amma kamfo yana hana ƙananan ƙwari zuwa wajen da wuri, sannan kuma yana ƙara rage danshi a jikin shi da kuma wari. To da magaryar da kamfo din suka samu za su sa jikin ya kame, ba zai yi saurin lalacewa ba. Wannan shine hikima ta shari'a. To idan mun rasa magarya, in akwai sabulun magarya, an yi sabulu na magarya wanda za ka cuɗa yana kumfa sosai kamar kana amfani da sabulu, to za a iya amfani da shi. An fahimta? Idan babu wannan duka, an gama kuma sai a juya baya. Idan babu wa'annan duka, to sai a yi amfani da detergent. An fahimta? Sai a yi amfani da sabulu na abin nan, na Dettol ko wani abu. A sa Dettol a ruwa, a yi mixing din shi. Ana iya sa omo. First a sa omo, second a sa Dettol, tunda babu magarya, babu kamfo. An gane da kyau. In babu Dettol kuma ana iya amfani da any soap, sabulu na mai kanshi. To kun gani, iya wannan muna da nasi a kai, amma wannan ana amfani da shi amma babu nasi a kai. An fahimta? Amma tun da turare ne, to ana iya amfani da shi a matsayin ƙanshi. An fahimta? An kawo hannunka, to ana iya shafe jikinsa ta wannan hanyar. Amma za mu sa na turare na sunna, tajmir da ake yi a sunna, za mu zo mu sa shi daga baya. Kun ga fari ne turaren, akwai babban nan za ka ga shi ja ne, to ba a son turare mai kala. In ka je saya to ka nemi turaren misk fari. In ka je in wajen laraba ne ka ce almiskul abiyar, to za su baka farin misk. Ko kuma in babu duk turaren da ka gan shi a idan ka fari ne, to shi kenan, shi za a yi amfani da shi a shafa a mafasil guda 7 na sujada. An fahimta? Amma akwai tsane jiki kafin a shafa turaren. Za a sa tawul a tsantsane jiki.
to amma kai haka ya kamata a yi. Idan ka shimfiɗa karfa kayan da tawul din aka ɗan ɗaga to sai ka ɗan mummotsa shi saboda gashi wanda ya kwanta a gashi sai ya fito, sai ka ɗan matse in gashin yana da yawa zuwa ƙarshen gashin ka matse ruwa. To nan ma ana amfani da hikima wajen shafa turaren. za a fara ne daga goshi. الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.